ai na gaya ma baba ina nan ina tara kuɗi. In Allah da na siya mota kullum na daga leburanci 100 nake ajiyewa. To kai banda abunka wa ya gaya ma cilin ko da kana geto yana yiwuwa in ba moto ai ba zai taba yiwuwa ba kai ko gidan babanku ka sai da ka sai moto wannan shawarar ni na baka wallahi ina kai wannan shawara ce mai kyau bari kawai to wai ka san me ni yanzu galadima nake jira yanzu saboda kazin ya kira ni a waya wai zai sai wata moto ok zai siya moto ka bari akwai challenge kaga motar nan da ina da kuɗi sai na sai kalanta baba kuɗi maza Allah biya ga ladima dan halak ka ki ambato yanzu maganan ka nake gaya mai ga na zo da bari ko ina ba shi labari ne akan wannan motan da ka kira ni ka gaya min zaka siya motan da zan siya mana motan da zaka siya wai kai wa ya gaya ma ana saurin ba ma mutum labarin abin da bai riga ya zo ba kai ka san motan nan fa za a siya tun da na ce zan siya ko ba haka ba yawara tun kamun ta zo shine nake ba shi labari kai ka san ina so in sai motan da ina ga a duniyar nan to bari da ya rage a garin nan ma ba kowa ke da karanta ba Allah to wai kai in tambaye ka ina cin ka wai ya yanayin girman motan nan da yanayin ta yake ai motan nan ina gaya ma na fi so ni in zan hau mota hau jirgiyar mota wanda zan dinga ganin sauran motoci a ƙasa ina bin su rafa to ai da trailer ka siya ko trailer what